Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda idan ana tattaunawa da wasu mutane musamman abin da ya shafi addini sai ka ji suna cewa ai lalibe muke cikin duhu. Alhali wannan ya saba ma abin da Alƙur'ani mai girma ya zo da shi. Allah madaukakin sarki a cikin suratu Ibrahim aya ta 2 yana cewa kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi idni rabbihim ila siratil azizil hamid. Allah na ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan littafi ne anzalnahu ilayka muka saukar maka litukhrijan nasa domin ka fitar da mutane min adh-dhulumati daga cikin duhu zuwa ila an-nur zuwa ga haske. Haka a cikin suratul baqara aya ta 257 Allah yake cewa Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah shine majibinci waɗanda suka yi imani yana fitar da su daga cikin duhu zuwa ga haske. والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. a cikin wannan ayar Allah mulkin sarki ya bayyana cewa yana fitar da waɗanda suka yi imani daga cikin duhu zuwa ga haske. Kenan manufar musulunci shine a fitar da mutane daga cikin duhun da suke na jahilci zuwa ga haske wanda yake na imani. Babban malami Ibn al-Qayyim a cikin littafin Bada'il Fawaid yake cewa an ambaci az-zulumat din nan ne da jam'i saboda hanyoyin kafirci yana da yawa, akwai bid'a, akwai shirka, akwai abubuwa kala-kala wanda za su iya kai ga mutum ga bata. Alhali shari'a hanya guda ɗaya ce, hanyar musulunci. Shi yasa Allah mulki sarki a wasu gurare ya sunfata alqur'ani da cewa haske ne. Misali a cikin suratu Ma'ida aya ta 15 Allah yake cewa ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kathir qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salami wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi idnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. A ƙarshen aya ta 15 din sai Allah ya ce qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Hakika haske ya zo muku daga wajen Allah alkur'ani kenan wa kitabun kuma littafi mai bayyanawa. Haka a cikin suratul nisa'i aya ta 174 Allah madauki sarki yake cewa ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Ya ku mutane hakika hujja ta zo muku daga ubangijinku wa anzalna ilaykum nuran mubina kuma mun saukar muku da haske mai bayyanawa. Wato Qur'ani yana bayyana abubuwa yana fayyacewa, saboda haka bai dace musulmi ya ce shi lalibe yake cikin dubi alhali yana tare da alqur'ani wanda yake ya zo mashi da bayanin komai da komai. Saboda haka duk abin da mutum yake nema to insha Allah zai same shi a cikin alqur'ani ko kuma zai same shi a bakin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya aika da alqur'ani. Saboda haka cewa lalibe ake cikin duhu wannan kuskure ne ya kamata a gyara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.